kyau. Wallahi kuma kaga ga shi aiki ya fara suna ta kokarin fitar da kayan gashi kai kai ake jira ba ka kuma ba a san wasu ne za a da mutane. Shi kenan kai ma inda kaje gosulan ne to zai kaɗan hanzarta saboda ba ma san abin ya kure kar mu je ba mu shiga da kaya cikin manyan baki ko kuma mu zo da sai zai ko ba gawa shi kenan ba matsala mu dai abin da za a ci alasan barka kai ma kana sha'awar kai abin da za a ci alasan barka ko shi kenan kai dan su da kai sauri kana ji gashi nan ya kusan zuwa waye sauri malam salamu alaikum. wa alaikum salam Alhaji na ga sai faman su burbuɗan waya da ke kaɗai lafiya. wannan mai ta dole ce kana gaya ma Na'am. wallahi wata gudunmawa nake son na bayar ko da kawai dan dai a ce da mu Allah san barka saboda gudunmawa ce ka san kowa yayi shi ma mai ba wanda zai san shi ma mai za a yi mai Gaskiya ne. saboda wannan ɗaurin auren da za a yi ne yanzu ma wallahi muke son mu sai alawoyi gashi nan mu kai mu kuma muke kira Wani ɗaurin aure kenan? dan gidan Buhari ma kai Oke yau ne auren ake. magaji Allah sarki. auren Oke shi ne za ka ba da gudunmuwar ka? muke ta Allah Allah mu zo mu ba da tamu gudunmuwar wallahi a ji a kai amma ba wani abu muna roƙon bayan Allah jama'a da ai mana addu'a ta mu da addu'a daurin auren magaji To Allah ya kawo mana magajin mu gaskiya ne to Allah ubangiji ya bada alkhairi kuma Allah ya sa wanda aka yi dan shi gani amun muna godiya matuƙa da gaske Allah saka da alkhairi amun madina masha ba yanzu ba gama aikin kayan nan ba wallahi shi magaji ne me mutan ne ma ake nema a mutane wannan ba girba bai kira shi a waya ba ana kira shi ka kira shi wallahi to shi kenan amma za ka yi kayan ai yi kokari saboda harkar nan muna so a yi abin da ya mata insha Allah Allah ya taimaka ai maza ba mu je cikin mu ba Allah ubangiji ya saka da alkhairi mun gode